rubutun soyayya zo ki karanta, abinda yake ciki zuci kadai ce za ta nazarta. Gani da idanu baya yiwuwa a biyata, a fatar baki harshe baya furta ta. In kika canka na yarda ki zama a hannun damana. Kayi kalaman hikima wai idan ka kure ni, ka san ni da wayo kuma ga nazari da tunani. Ko a ajin mu kawaye na ba sa raina ni, zancen kauna zuciyarka take mini nuni. Tun can dama sunan ka da shi aka nemo sunana. Sai an yi rasawa, yan mata in suka bi ni ina tserewa. Ba ni tsayawa inda zuciya kin kamawa, ko da baki a guri fuskar ki ta kan zo haidona. Na ɗaukan bin soyayya jikinka na sanya, gari da mutane gona nan aka zanen kunya. Zakin kurna sun babu haɗi da magarya, jikinta baki amma ga zaki ai sai dinya. Nai makarin ba inuwar ta ka zo a ciki ga bozo. Babban zance soyayya ta nasara ce, karki aje ni